sannu gwamnan Naija Bago buldoza kwana aiki ita ka uwar reza ta furiba gyaɗa da tunkuza me da kan ba ayyuka da ya murza Naija tatin muna yabawa ayyukan gwamna ba gazawa Bago mai kishi ne daɗin dadawa kun ji saƙon janta Ma'azu Hamid janta Kwamishinan lokal government Gwamna Bago Naugi zago Da aka zago Duku waigo Da agogo Naija sai Bago a radi Ku auna da mudu Kyala yan layin Yahudu Idi barau ko malan sa'adu a Naija sarkin yaƙi a radu ga tsayayyen gwamna mai nasibi ga da mata duka Bago mun bi ga cikakke Bago ya fitin bi don ta goba ake bi a iske jibi nuna buldoza a Naija wa yake inganta Naija wa yake sabunta Naija wa yake sasaita Naija a zahiri ni ke da hujja a shekara ɗaya aikinsa ya fito a shekara ɗaya halinsa ya fito a shekara ɗaya kishinsa ya fito a shekara ɗaya shauƙinsa ya fito a shekara ɗaya makiyansa sun kwato a karkara shi an ka ambato cikin garin masu ganshi sun fito sakon Ma'azu Hamidu mun ka tarkato kwamishinan lokal government je da janta kwararre janta fasihi janta na Bago janta sarki yaƙi na Bago gwamna Naija tatin muna yabawa Naija sabuwa arziki ya kawo ya fitar da mu kunya tun da an ji daɗi Naija sabuwa Bago arziki ya kawo ya fitar da mu kunya tun da an ji daɗi Naija sabuwa Bago arziki ya kawo ya fitar da mu kunya tun da an ji daɗi Naija sabuwa fama arziki ya kawo ya fitar da mu kunya tun da an ji daɗi musa ubangijin kurkudu wanda ya yi tana shi ya yi saman dutse jalla ya yi gona shi ya halitti tauraro rabbi ya yi rana wahabu in ya so kumfa ya kuni ce mabuɗi Naija sabuwa Bago arziki ya kawo ya fitar da mu kunya tun da an ji daɗi da ɗalibin salati gun wanda ya fi kowa dan amina manzo jinsi ga larabawa wa aliyi kasa da sahabban gwani na kowa idan ka bincika darajar tasu ta yi faɗi Naija sabuwa Bago arziki ya kawo ya fitar da mu kunya tun da an ji daɗi yanzu dai jihar Naija da gaske ta fi saura zahiri zuwan Umar Bago ya yi gyara a ayyuka na alkhairi Bago nan ya ɗora a shekara guda shiyar tamu ta yi faɗi Naija sabuwa Bago arziki ya kawo ya fitar da mu kunya tun da an ji daɗi yanzu Naija ta sauya a kai idan ka ganta gwamna na ruwan aiki ya zarta makwabta sai ku zo ku dudduba ba kamar jihata yanzu Bago ya mai da Naija sabuwa dal Naija sabuwa fama arziki ya kawo ya fitar da mu kunya tun da an ji daɗi a kokarin da kai kauye har da mamaraya ya fito a fili mun ganshi ya bubuya wanda dai yake kishin Naija ya bubaya yanzu kai ake shaida Bago ne mabuɗi Naija sabuwa Bago arziki ya kawo ya fitar da mu kunya tun da an ji daɗi Juma'a ta alkhairi Laraba ta somo ga furen muga nono
shirin ɗauka tun da ya yi gambo, domin kwamo mutunci a gare mu ya fi kurɗi. Naija sabuwa Bago arziki ya kawo, ya fitar da mu kunya tun da an ji daɗi. ga kaɗan ayyukan bago za na ɗan kwatanto, titina da hanya na ruwan bukar kumanto, zana fara lissafi sai ku ɗan kusanto, wanda duk yake kishin Naija ya ji daɗi. Naija sabuwa Bago arziki ya kawo, ya fitar da mu kunya tun da an ji daɗi. ga 82 kilomitar bago ta yi nisa, mina har zuwa bidda da babatun makusa. Express ake yi zan so mu ɗanya Hausa, wanda duk ya kushe maka bago ya yi kauɗi. Naija sabuwa Bago arziki ya kawo, ya fitar da mu kunya tun da an ji daɗi. 93 kilomita kwanta gora can ma, har zuwa Rijau titi ne na gaske shi ma. 93 kilomita ya yi girma, bago ya tsaya wa jihar Naija mun ji daɗi. Naija sabuwa Fama arziki ya kawo, ya fitar da mu kunya tun da an ji daɗi. titi na Angwara Rofiya Bago ne ya samar, kwangilan kilomita 90 ya bayar, da 44 kilomita abin da an gudanar, kuma express ake kerawa abin da daɗi. Naija sabuwa bago arziki ya kawo. ya fitar da mu kunya tun da an ji daɗi. Asibitin mina IBB idan ka leko, an yi upgrading na satin da farko-farko, ga lafiya zuwa faya ko bago ya yi sauko. 50 kilomita aka musu mun ji daɗi. Naija sabuwa Bago arziki ya kawo, ya fitar da mu kunya tun da an ji daɗi. ya sharara hotel sunan shi makaranta, titin hospital aka mai shi mun gagata. Al'ummar labaidun sun gane manufata, 'ya'yan gyaɗa ake yi wa zaton zato na gardi. Naija sabuwa Bago arziki ya kawo, ya fitar da mu kunya tun da an ji daɗi. kwanta gora tawun shin bago ya yi nisa, kuma gashi duwala zai shi ne mu danya Hausa. An karkare iya faɗin ne jin noma kusa, wala Ahmad Tinubu a bashi mun ji daɗi. Naija sabuwa Bago arziki ya kawo, ya fitar da mu kunya tun da an ji daɗi. Gaji terminal idan kuka duba ta yani kallo, duk a cikin su Bola Ahmad mun ci kwallo. Motoci guda 200 bos idan ka bullo, wanda duk yake kishin Naija zai ji daɗi. Naija sabuwa Bago arziki ya kawo, ya fitar da mu kunya tun da an ji daɗi. trakto 1000 ba kan batu na noma, mashina na noma kan 5000 makama. Muna da construction da yawa batun na soma, lafai akwai kilomita har 5 mabuɗi. Naija sabuwa Bago arziki ya kawo, ya fitar da mu kunya tun da an ji daɗi. akwai kilomita 5 a Magama, Bago akwai kilomita 5 a Makwa, bago akwai kilomita 5 a Bargu, bago akwai kilomita 5 a Taba, bago akwai kilomita 5 a Rafi, bago akwai kilomita 5 Wushishi, bago akwai kilomita 5 Mashegu, bago akwai kilomita 5 a Mariga, akwai kilomita 5 Rijauma, bago akwai kilomita 5 a Agwara, bago akwai kilomita 5 Idati, bago akwai kilomita 5 a Labun, bago akwai kilomita 5 a Baku, bago akwai kilomita 5 a Agai, bago akwai kilomita 5 a Kalca, bago akwai kilomita 5 Gurara, bago akwai kilomita 5 a Faikwaro, bago akwai kilomita 5 Sharoro, bago akwai kilomita 5 a Munya, bago kilomita 60 a birnin Mina, bago kilomita 50 a can Bidda, bago kilomita
'yan basu. babu Kilomita 50 ga 'yan silaja. babu Kilomita 40 ga 'yan kwanta gora. Ma'azu Hamidu jan taɓo ya ce mu faɗi. Kwamishina na lokal gamman da dadi. babu Sarkin yakin gwamna ya ce a faɗi. babu Ma'azu Hamidu rarara ne ka faɗi. sarkin aiki babu mu sai dai godiya Bago gwamna na ne jabar zo lamba daya. sarkin aiki babu mu sai dai godiya Mata da maza a neja kowa sai dariya. sarkin aiki babu mu sai dai godiya Ka zama bulidoza ba gwajin haushin halkiya. sarkin aiki babu mu sai dai godiya Sauke nauyin da kai a neja muna godiya. sarkin aiki babu mu sai dai godiya Mun ga hanyar da ba kaya babu karin giya. sarkin aiki babu mu sai dai godiya Ga mai aiki dare da rana har safiya. sarkin aiki babu mu sai dai godiya Ga tsayayyen gwamna gwani da ke yin murya ɗaya. sarkin aiki babu mu sai dai godiya Alhaji Umar Bago kai ka zama walƙiya. sarkin aiki babu mu sai dai godiya Yarda kai wa jihar Neja Bago Allah shi zai biya. sarkin aiki babu mu sai dai godiya Kaya gammo da kai dukanninsu suna wuya. sarkin aiki babu mu sai dai godiya Mu'azu Hamidu jan taɓo wakar shi zai biya. sarkin aiki babu mu sai dai godiya Duk mai san ba gwajen taɓo zai yi wa godiya. sarkin